wani lokaci da sojojin jeji suka mulki 'yan kasar China, sai aka samu waɗansu mutane masu ƙwarin gwiwa da karsashi waɗanda suka tsara hanyar da za su tseratar da rayuwarsu. Ƙasa za ta iya samun ci gaba da kwanciyar hankali cikin nutsuwa a yayin da aka ga ƙarshen wannan azzalumin wanda ya tara dubban mayaka domin ya kare kansa. A sanadin hakan ne 'yan ƙasa suke ɗaukarsa a matsayin babban jarumi. Sannan kuma sai aka samu wani ƙwararre mara tsoro sannan ga tausayi. Wani sabon fim ne wanda ya hada da rugurguza da kwarankwacima mai taken Mafarar tsiya na kamfanin Zeek Musical Sound Studio, makon tsama fassara.